nan ba kowa nan, ba kan zaganka masu kaɗa maka garaya ko masu zuga ka ko masu abu. Wannan buɗaɗɗa wasiƙa ce wurinku ba don tsoronku ba, don hadda 'yan kan zagar naka su Bola Tinubu shi yasa da yaranku don na iya yaran. In ma ibanci kuke ji to makaciku a ji tsoron Allah kenan. Makaciku ku ji tsoron Allah. Allah nan akwai shi, inda wasa kuka ɗauke shi ku duba sararin samaniya ba uban wani ya gina ta kai daga ni ka san akwai ubangiji a ciki. Saboda haka abin da ya tada mana hankali, wancan abin da ya faru ga Zaria ya faru ya wuce. Sun kama masa malami Al-Zazzaq, kotu ta ce a sake shi, an ki sake shi. Buhari baka bin tsarin Allah, baka bin tsarin constitution, baka bin tsarin gurguzu. Wai kai wani irin tsari kake bi Buhari? Wannan tambaya ce da abin da ya kamata a tambaye ka. Ko da yake kowa ya san ka da bakar gaba da rishin yahiya, to in ka yaye ma Bishir Sadis Tsanni, Allah ya isa, ban so ka yafe min duk abin da kake iyawa na rishin lafiya, da in zauna ana kashe mana al'umma a ƙasa ina ji ina kallo kan wani wai APC ko PDP ko wani tsarin mulkin ka ko kuma baka aƙidar ka, ƙara ni ma ka sa bindiga ka kashe ni, ko ka sa makasan ka su kashe ni, ko ka je ka tsare ni har iya adadin mulkin ka, har waɗanda zaka ba su rike, Allah zai hiddo ni. An daura annabin Allah ya samu ɗaukaka. Annabi Ibrahim an sa shi a cikin wuta, Allah ya aika wuta ta zama mai sanyi a cikin shi, balle kai kayi tsururu kayi ɗan kaɗan. Ina azaba, wace irin azaba kake iya badawa? Saboda haka abin da ya bani tsoro, an kama Al-Zazzaki, Muhammadu Turi shine sakarin kwaman ɗin shi, an kashe shi. A duk Najeriya yanzu ba babban ɗan shi'a irin Yakubu Yahaya nan Katsina yake. Ina tsoro kada abin da ya faru Zaria ya zo ya faru a nan garin nan mahaifata Katsina. Za a kashe mana mutane, ba ɗan shi'a ba tambari gare shi ba. Haka lokacin kan maganar ishu ɗin Boko Haram, na so lokacin in samu Malam Umar Musa 'yar Aduwa, saboda wana ne, mahayin shi abokin Sada Mai Goro Tsanni ne, aminin shi ne, kuma ina da nasaba da shi ta ko ina iya ganin shi. Cikin ikon Allah bai lafiya a daidai wannan lokacin. To malamin addini in baka sani ba Buhari, ka tambayi malaman addinin da kai da su, ba a kashe mai da'awa a kama shi a bintike. A'a, mai da'awa da addini, malami kowane irin kungiya ce, ba kashe shi ake ba, kyale shi ake da Allah ya kama shi. Ishu ɗin kamar Boko Haram, na rantse da Allah, Umaru yana ƙasa, Allah na jina. Da Umaru na lafiya, na isa wurin shi a daidai wannan lokaci, don saƙonni na akwai waɗanda ministocin shi ba su iya sauwa gudun kar a cire su, saboda su suna bauta ma wannan kujere ne. Ni saƙona da Umaru kamar irin saƙona da Ibrahim Shehu Shema ne, haka yi ta haƙuri da ni, in haɗa mai magana ko ba daɗi ya taya bincika kuma ya ganta gaskiya ce. Yadda ya iya siyasa ta sulhu, da ko magana Boko Haram ba ai an bari can. Yo Boko Haram yawa zai hita Boko, duk wanda zai hita Boko, mutum nawa za su samu a ciki. Amma sai suka kyale wannan magana Boko Haram, sai abun ya koma jihadi. Buhari da zaka shigo Kano da aka tambaye ka, daga kai ka ce minti 30 ko 24 ka gama da su. Alƙawalan da kai ma 'yan Najeriya na cewa tattalin arzikin ƙasa ba inda ya Najeriya yanzu mugun talauci da bakin talauci da banzayin wa da ake fama da ita. Sai tsaro kana iya tsara wani, satan ma mutane ake yanzu, ba magana a sace gonakinsu ko a sace shanunsu ake ba, a'a kama jewa mu cikin wani bala'in ma na daban. Idan maganar cin hanci ake, wace nasara kai, nawa aka karba na gwamnatocin baya, su kake ta yaƙi da su, mi aka yi da su, abin ga yanan a hili, kuma a cikin gwamnatinka an kama almundana kala-kala. Mi kai da mutum ya shiga APC wai ya sha, shi yasa nake shigarta, har yanzu ina nan PDP, ina jam'iyyar PDP nake yi, duk da ba da miyan PDP nake yin magana ba. Na zaɓi in tsaya ne don in ci gaba da gurguzanci na, in na ga abin da yake na daidai in faɗa, in na shiga in ma ko na shiga saɓawa za a yi da ni. In kujera aka ban, ba san gaskiya ake ba, zan faɗa, ban kuma jin tsoron a cire ni. Saboda haka da ana magana Boko Haram, yanzu arewa mun koma kiwo haram.
na uku noma haram. To me za mu yi? Ni kake so mu yi? Ka yi ta duk duniya ka gaya wa 'yan ƙasa da turawa waɗanda kake bauta mawa, ka yi kowa yawo a Najeriya, ka yi kowa yawo ka zanna ka fahimci ƙasarka, ka yi ta ka gaya musu 'yan ƙasarka 'yan ta'adda ne, 'yan ƙasarka ɓarayi ne, 'yan ƙasarka ba dai kama 'yan arewaci mazanna ne, wanda bature zai ɗauko kuɗin shi ya ɗauko kuɗin shi ya sa ma ƙasar da ke da wannan matsalolin guda uku, haka ke neman su ɗauko dukiyar su zo su kawo. Masu ka arzikan ƙasar mu ka takura su, sarakunan ƙasar mu in sun magana a cire su. Ni ban yadda wani sarki ya ƙara magana ba, ko a ce a ƙirƙiri irin yadda aka yi Kano da sarkin Kumbaja da sarkin Caka da sarkin Zi da sarkin Meheme ga su nan Ganduje yayi, wanda aka kama dumu yana sa dala cikin ajihun shi. Me kai mashi? Bawon Allah da aka samu sarki Sanusi dan kaka dan gado jikan gado ya hito yana magana, shi ma yanzu kiran da nake in ya ji sakona dan girman zatin Allah kada ya kare cewa ta yabon mu da su, mu za mu ci gaba da magana, mu ba ma tsoron a cire mu, ba ma tsoron mutuwa, saboda haka ka samu cikin bala'i da kuma wata fitinan nan yanzu so kake kuma ƙungiyar Boko Haram din su ma yanzu 'yan shi'a 'yan ta'addan za a mai da su malamin su ne, ka saka musu malamin su ya tafi can inda zai ta neman lafiyar shi zai tafi, ko hannunka kake so ya mutu. Ka ba wai jami'an shi'a suna zama da jami'an tsaro da jami'an shi'a ana sulhu. Waya gana maka ana haɗa jami'in tsaro da ɗan da'awa da addini? Kana kalma la ilaha illallah muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, amma baka san abin da addinin ka yake gaya maka ba. Malaman mu sun magana ka take kama su. Sannan kira na biyu, ina kira ga iyayenmu malamai na ƙungiyoyin nan daban-daban, ku aje ƙungiyanci. Masifa in ta taho ba maganar ɗan izala ba ce, ba maganar ɗan ɗariƙa ba ce ba maganar ka shaƙa murya ba ce ba kamar Makka aka haife ka, ba inda za ka nan za a yi ruku da kai. Mun san ku, mun san ko su waye, ba ku da ko ƙwandala. Yanzu kuke hawan motoci, yanzu kuke buɗe kamfanin ku na motoci, yanzu kuma ka zo ma kai Buhari, hitan da ake yi in ma hito ne fatauci. A gaya mai inda annabi ya soke harkar fatauci, a gaya mai inda annabi Isa Kiristan ya ce kar a yi fatauci. Dokar ku ce kai da Hamid Ali. Waye Hamid Ali? Wane ne Hamid Ali? Ƙaryai! Kun hana raƙuma fatauci, kun hana jakuna fatauci, kun ce sai kwaɗo da ɗan ruwa da kihi, wato ta Legas. Mu ma da ruwa nan su za su yi fatauci. Yanzu haka motar da nake sama nan ta Legas ɗin aka mana ita, ba mu fasawa. Sardaunar ikon Allah ne, cikin rihin asirin Allah nake, arzikin daga Allah yake. Tun ina ɗan ƙarami na ina cikin uwata ma nake jin ƙarar kuɗi. Idan kuɗi kake magana kana bin mutane kana kama wai sun cin hanci da rashawa, san me in ka raga man kada Allah ya raga maka. Saboda haka wanda 'yan ihun ka na jiyo da 'yan bara siyasa da 'yan bamu taɓa mulki ba yanzu za mu yi, wanda ya ci maganganu na sun mai ba daɗi ba, ina roƙon shi gafara ya yafe mu. Wanda ban roƙo gafara wanda aka ce bai yahiya Buhari, in ka yahe man Allah ya isa kan wannan magana. Kuma yanzu na fara magana, kuma zan ci gaba da magana daga nan hayo mutunadi. In ka yahe man kana jina da wai in tsage